jama'ar rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani kuɗin har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wallahi laifinsa ne domin shi ya jawo kansa kuma duk kuma kun san haka. In banda mungun nufi ka zo ka fake da wai tallafin harkan karatu ka hana 'ya'yanmu aure saboda ya san abin ba shi da kyau ai bai saka 'ya'yansa a ciki ba sai 'ya'yan talakawa. Wallahi da abin da za ka dinga faɗin gaskiya a rayuwa ba shari ba a ce ba za ka faɗi magana ta alheri akan mutum ba sai shari. Tun ba a haife ka ba nake tsoron Allah kuma tsoron Allah ne ai yasa yanzu na faɗi gaskiya tunda ku ba ku san gaskiya ba ku santa ba. Au ashe ba baya haihuwa juya ne namun ta zero ne safali ne. Amma dai wallahi kai mutumin banza ne. Mutumin banza ne kai. Yanzu shugaban kake gaya wannan kirarin kana cin mutuncin sautin a cikin mutane. Kai ne dai shugaban ka Malam Habu ba ni ba. Wallahi ƙarya kake ba a canja wa tuwo suna. Ji Malam Habu ya haƙuri. Sai dai in bai kwana ba idan ka kwana ya zama dumami kuma kar ka manta rawanin sa ya daina taba ƙasa. Wannan kalmar ke cewa shugaba ne fa laifi kake fa a gwamnatance fa. Ka daina hukuncin manya ko? Shikenan mun ji. Yanzu kai gaya min da me kuka rabauta? Farin ciki sannan ba da jimawa ba mulkin wakili na adalci zai tabbata akan malam. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Kusai na kwana. Na kwana Amadu. Na gajiya. An tashi lahiya. Ya kasuwa. Alhamdulillah an hito. Wallahi an fito. To Allah ya taimaka. Allah ba ni kosai. To na nawa? Na duka zaki zuba mu. To shikenan. Yau mutuniya bata fito ba kenan Jamila. Wallahi bata hito ba yau. Tana dan yi min dan aiki gida ne. Sai dai zuwa an juma insha Allah. Allah sarki jiki da jini. Allah dai shiga tsakanin nagar da mu. Saji? Waye nagar waye mungun? Tambaya kake? Sai an tambayi to. Ban zama tsoracin wofi ana ɗauka za ka kama suna ne yanzu ko ga yadda ake wasan koda a nan wurin tumar masa a gurin nan. Ni za ka tabar wasa. Samaila da Allah karka biye mishi ya za ka taya bera bari zauna. To gashi. Yawa to na gode. Yawa. Zauna. Ashe dai ana tsoron inna in ji yar mayu. Nan can banza zan can wofi. Ko har kun isa. Wa alaikum assalam. Kai wallahi idan ka samu yaji a ido da kai da kwasan nan dai yana tumur musaku. Lalacewa hatta kai da ka tsaya a gaban ido na a gabana kana nuna min dan yatsa. Kaiwa Na rantse da Allah lan tumur musaka a gurin nan. Dukan fulan karta zamma wallahi. ku bani takalmi na. Wai zai ba ka dauki kayan ka wannan. Dan na fuskanci ku ba san gaskiya kuke ba. Juma kai kudin shayi ne. Kai kudin shayi ne. Amma an cinye. Ka can Allah ya sauke. Dama bai da kokobo rabu da shi da Allah zan baka. Wannan burgar ai da kai aka sha. Wannan abin da ke da musu ake a wuri. Ai wallahi sai biya. Wallahi sai biya. Ai zai dawo. Zai kawo sakon wani shugaban nasa. Su fa har ga Allah wannan dakatarwar da aka yi hakimi wallahi daɗi ta musu. Mana ai ba su san inda yake musu ciwo ba. Yan fasa mu sharuwan kwai ne kaga kuwa dole a musu uzuri. Amma dai mutanen kafin malam wallahi sun burge ni kuma sun yi abin da ya kamata. Domin ta haka ne kadai talaka zai nuna abin da yake damunsa. Gaskiya ne Amadu. Ka san Allah ba da ban hakimi ya kurkurtar da al'umma ba. To da an aka fito zanga-zangar abin da zai faru sai ya wuce abin da ya faru a yanzu. Ka san wani abu nasara? Ni a karan kaina har ga Allah ban so hakimi ya dakatar da zanga-zangar da zai ba saboda su mahukunta sun fi gane wannan yaran. Watan dai in na fahimce ka kai a naka ra'ayin a bar mutane su amayar da abin da ke ransu ko? Ko ni ina da irin wannan ra'ayin domin ta wannan hanyar ne kadai za ga talaka ya nuna halin da yake ciki, ya nuna damuwar da yake ciki
ta yadda kuma za a fahimta. Da Allah zai sa dukkaninmu talakawa mu zama haka, da wuri za a ringa fahimta halin da muke ciki. Gaskiya ne Amadu, kuma kusan kowa a garin nan ya so a ce hakimi bai tsawatar ba, amma hakan daidai kaga dai shine daidai din dai ko? Ni a nawa ra'ayin hakan da hakimi shine daidai, saboda idan baka manta ba fa waɗanda suke kitsa yadda za a tsige hakimi suna nan a cikin mu muna tare da su. So suna so su yi amfani da wannan daman ta zanga-zanga ne su aiwatar da wasu munanan abubuwa lokacin yin zanga-zangar. So kaga idan hakan ya faru laifin wa za a gani? Laifin hakimi za a gani, saboda za a yi tunanin da sanansa aka yi duk waɗannan abubuwan. Kuma haka ne fa Nasara, wallahi ni ban yi tunanin haka ba. Ai ni kaina ma Habu, saboda ka san da yawa daga cikin mugayen mutane suna amfani da fitowa zanga-zangar da mutane suke domin su cimma wani buri nasu a wannan lokacin da ake yin zanga-zangar. Ƙwarai kuwa, ai shi yasa waɗansu mutanen suke ganin yin zanga-zanga ma kwata-kwata ba mafita ba ce. Wannan gaskiya ne, kuma kaga ta wannan hanyar ita kanta gwamnati za ta iya amfani da wannan al'amarin ta sa a yi wa su kansu wanda suke zanga-zangar wani abun ƙarshe ma a shafa musu kashin kaji. Kaga mai gari ya waya. To kun gani, to me aka yi kenan? Kun ga garin neman ƙiba an samo rama. Shakka babu. To yanzu Nasara ina mafita? Ai mafitar ɗaya ce, sai a yi zanga-zangar amma sai a yi amfani da social media, saboda ka san babu abin da ya fi tura saƙo da sauri kuma ya yi tasiri irin social media, saboda power ɗinsa su karan kansu mahukuntan wallahi sun fi tsoron power social media akan power abin da ke faruwa a within the society, saboda sun san cewa idan ya hau social media to zai zama viral, zai zaga ko ina a faɗin duniya, so sun fi tsoron wannan abin. Gaskiya ne Nasara, kaga wannan fa mafita ce sosai a koma sabgogin intanet ɗin ma'ana social media, duk abin da ya damu mutane su dinga exposing ɗinsa a nan. Ba mun ga misalai ba, kwana-kwanan nan an yi NSAS, an yi bring back our girls, sannan ka tuna fa an yi subsidy removal, duka duk da cewa an fito an zanga-zanga amma da yawa daga cikin nasarar da aka samu an same ta ne a cikin social media. To ya rage namu, kuma ya kamata mu gane mu samu mata da matasa mu yawo musu da kai gurin yin amfani da social media domin amfaninta. Kai gafaran ku dai. Barka dai. Yawwa. Kai. Kullun gafara. Me kusa an tashi lafiya? Lafiya Ya gida. Yanzu nan mu dan Allah dakata. Kawai mu yi maganar lissafin kuɗin adashin mu. lissafi kuma me kosai. Wani abin zaki siya ban sani ba? Kawai son na ni kai kawai in ba adashi wurinki. Ki bar zube guri na. Adashin zaki fita? Haba mai kosai laifin me ne miki, in ne miki wani laifin sai ki gaya min. Ko daya. Can Asiya ta fita, nan kuma ke ma kina cewa zaki fita. Haba mai kosai dan Allah. Ni indo. Haɗin farme shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga giza ga boki. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabu na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulakanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.